wannan lokaci. Yau muna 16 ga watan 8 shekara ta 2025. Ɗan ƙwarya-ƙwaryar binciken da na yi wanda kuma ina roƙon 'yan uwa Hausawa da 'yan gwagwarmaya su ƙara faɗaɗa bincike, za mu yi magana ne akan masarautar Daura. Wanda wannan ba shi ne karo na farko da nake faɗa ba, yawanci wataƙila mutane ba su mai da hankalinsu a kai ba ko kuma su ɗauki maganan kamar wani abu da ba. Amma tun da mun ga shi sarkin Dauran yana so ya fito ya bayyana kanshi, to bari mu fito da shi fili kuru-kuru, kowa ya gan shi, ku fara yi min tsirara kafin babban binciken ya zo, kuma kuna da dama ku je ku yi bincike a kan shi. Lalle abubuwa da yawa Fulani sun jirkita shi, kamar yadda dukanmu mun sani kuma mun tabbatar da maganan cewa Hausa bakwai, banza bakwai, duka wannan wani abu ne da Fulani suka shirya don neman su ɓatar da tarihin Hausawa. Maganan baya jidda duka magana ce ta ƙarya, zancen banza ne, zancen ƙanzon kurege ne, tatsuniya ce. Sannan akwai magana da ta yi shuhura a ƙasar Hausa wanda da yawa wasu Hausawan ma sun yarda cewa akwai wani baya jidda ya zo ya tadda rijiya da maciji da menene, to wannan zancen duka ƙarya ne. Wani abu ne da yake faruwa a wani gu suke ɗaukowa sai su dawo da shi ƙasar Hausa ko kuma su dawo da shi akan Hausawa, kamar yadda Fulani suka mai da Hausawa maguzawa, suke faɗa wa Hausawa maguzawa, wanda kowa ya san a addinin gargajiya da Hausawa suka yi wasu addinin maguzanci ba, wanda Hajiya ta sha mana fashin baki akan cewa abin da maguzanci yake nufi shine majus. Majus ɗin nan kuma akwai abin da suke yi wanda Hausawa ba irin yanayin bautar su bane. To a dangane da wannan rijiyar Kusugu, a dole mu yi haƙuri mu karɓi wata saida ma daga hannun makiyinmu, amma na duba, na daɗe da yin ajiyan wannan abun amma ban gan shi ba, kuma na duba ban gani ba. Kun san social media wani lokacin wani abu in ka ɗauke shi in ka je za ka samu an goge shi. To bari ku ji wani abun mamaki, na sha faɗa muku cewa wannan maganan fa rijiya da maciji ɗin nan fa ba fa a ƙasar Hausa ba ne. Sannan maganar rijiya da maciji ba wani balarabe ba ne da ake kira baya jidda ya je a inda abin ya faru. Su 'yan wannan ƙabilar dai su ne suka san da wannan rijiya da maciji, kuma a mazancen da suke yi har zuwa yanzu wannan maciji yana nan ba a kashe shi ba, kamar abu ne na al'ada. Amma bari mu karɓi wani ɗan ƙaramin shaida daga hannun maƙiyinmu, bari ɗan kunna muku ɗan abun da ya samu, kuma ya ku je ku fara da bincike, kuma wannan zai tabbatar muku da cewa wannan sarki da muke gani cewa sarkinmu ne na Hausawa, gaskiya akwai kuskunda a ciki, akwai wani zagon ƙasa da munafunci a ciki. Amma zancen zai faɗaɗa, wataƙila Hajiya za ta buɗa shi tunda binciken ita ta yi shi ya fi nawa zurfi, don muna haɗawa ne mu kawo. Bari na buɗe muku kuje. Daga nan mashigar Deba ta fara, kabilar Terawa ne masu gari. Tarihi ya nuna an kafa Deba tun a shekara ta 1375 kafin haihuwar mai. Duk da a yanzu fadar Deba ta shafa hudan zamani, amma ko daga nesa ginin na alamta maraba da zuwa al'ada ko kuma fadar mulki. Tarihin Deba ya yi kama da na Daura, domin ko ga macijiya, ga takobi, ga rijiya, sai dai ana Deba akwai doki wanda shi ne ya gano rijiyar, kuma an kai mu har gaban rijiyar, wanda aka ce ba ta kafewa rani da damina sama da shekaru 500. Sannan har gobe lokaci-lokaci macijiyar na fitowa ana ganin ta ido da ido, ba ta yi wa kowa komai. Asali ma ko da ba ko da ya fada wannan rijiya baya da tsayawa bari ya mutu. Tarihi cikakke ne yana nan zuwa idan muka koma garin Deba. Yan uwa kun ji dai, bidiyo ne wannan, duk da ma dai a yi haƙuri wayar tawa ba ta da murya. Akwai ainihin bidiyon da shi ɗan ƙabilar ya kawo ɗan jarida har gurin rijiyar, ya faɗi adadin shekaru da wannan rijiyar ta yi da yadda suka gano ta, da yadda har macijin suka gano da maciji a ciki. Gashi nan dai, saboda haka mun daɗe muna faɗa, sauran fashin baki dai muna kyauta zato Hajiya, muna roƙo ki fito ki mana fashin baki akan wannan sarkin Daura gaskiya. Saboda idan mutum Bahaushe ne, ai Bahaushe ba cewa ni Bahaushe ne, a aikin shi kake ganewa Bahaushe ne. Ai akwai sarakunan Hausawa a ƙasar Hausa wanda suka saura. Muka koma wannan Bauchi nan Bauchi akwai masarautar Hausawa wanda tana Ningi. Ba mu taɓa jin masarautar Ningi a ce akwai ba Fulatana a gidan ba.
in muka koma a Abuja Suleja babu wani ɗan Bahaushe a masarautar da ya auro Bafulatana. Mutanen da aka kashe musu kakanni kuna jin ba sa kishin ƴan uwansu ne? Ba sa kishin abin da aka musu ne? Yaya za a ce gidan sarkin Daura an samu ƴaƴan Ado Bayero ɗai har guda biyu. ƴaƴan cikin Ado Bayero. Bari na ɗan koma baya, akwai Bashar sarkin Daura wanda Shata ya yi wasiya cewa idan ya mutu ma shi ne zai yi wa gawar shi sallah, shi zai binne shi. Yan uwa mu yi tunani da hankalin mu, me haɗin Bashar, wani irin aminci ne tsakanin Bashar da Shata da har zai ba da wasiyyaci cewa Bashar ya mai sallah. Wannan abun yana faruwa ne akan dan uwa da dan uwa fa, ko amini shakiki. To sai mu duba mu gani, shin Bashar din nan yana da wani ɗa wanda ɗan nan kowa san yayi hatsari a jirgin sama ya mutu, wanda shi wannan ɗan Bashar din yana auren ƴar gidan Ado Bayero ana ce mata Rabi Ado. Hanya bayan wannan ɗa ya mutu ba tare da Rabi ta haifa musu ko ɗaya a cikin gidan ba, sai wannan sarki wanda yake kan mulki a yanzu haka ya kuma an kuma sake aura mishi yar gidan Ado Bayero Siyama, wanda a halin yanzu ta haifi ɗaɗe yana nan, bayan ta haihu kuma ta fita. Ɗan uwa a je a fara da bincike. Wannan ɗan takaitaccen binciken da na yi kenan. Muna fata da za ta zo ta mana ƙarin fashin baki akan abubuwan da aka binciko gaba ɗaya. Muna godiya Hausawa tsantsa kuma 'yan uwa dangi Hausawa a hukum. Yau muna 17 ga watan 8 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alim Baji Tami. Kamar yadda kuka ji muryar Hausawa tsantsa ta kawo mana tarihin rijiya wacce take izatile wannan tarihi ne na wannan rijiya aka ɗauka aka ɗora wa Daura, aka ce wannan rijiya ta Kusugu rijiya ce wacce akwai miciji baya jidda ya zo ya fille kai ya auri Daura ma. Muna jin ki, muna magana, Samiyut. Na fara magana ke ce ba kya ji, Samiyut. To kamar yadda kuka ji dai Hausawa tsantsa ta yi fashin baki akan rijiyar, da kuma insha Allah zan karɓi bidiyo ɗin gurin ta in sa a wayata don kowa iji. Ni na ga bidiyon kuma na san abin da yake cikin bidiyon, to amma ku dole ne ku san wannan labari na rijiyar Kusugu. Rijiya tana nan tabbas, tana nan rijiya. Kuma rijiya wannan kafin wannan rijiya akwai rijiya da yawa a ƙasar Hausa wacce ta yi shekara 2000-3000 kuma har yanzu da ruwa a cikinta. Saboda Hausawa mutane ne wanda sun ƙware a wajen neman inda ruwa ike da bincike. Sobe ɗin nan da ake a yanzu na borehole kafin a yi wannan technique ɗin Hausawa suna da shi shekaru dubbanne da wuce, inda akwai ruwa Hausawa suna ɗaukar ƙasar gurin su yi wani irin bincike. To anan suke ganowa gurin wannan da ruwa a yi haƙa, kuma anan suke ganowa gurin wannan ba shi da ruwa a ƙyala gurin. To Hausawa dama sun daɗe suna survey kafin su yi tonon rijiya dubbannan shekaru da wuce, tun kafin technology izo a ce za a yi survey a san wannan gurin da ruwa ko ba ruwa. Wannan labari na rijiyar Kusugu na zancen tana da micijiya, wani balarabe ana ce baya jidda ya zo shi ya ruguje wannan rijiya. Yar uwana Hausawa, wannan zance ƙarya ne, wannan zance ba gaskiya bane ba. Wannan zance an ɗauke shi ne don a ture a ruguje tarihin Bahaushe na gaskiya. Wannan shine gaskiyar abin. Mu Hausawa ba mu da wani kaka balarabe. Ƙabilar Hausa ta fi Larabawa daɗewa a duniya. Hausawa, ƙabilar Hausa ta fi Larabawa daɗewa a duniya. Ku fahimci yadda abin yake. Hausawa sun fi Larabawa daɗewa, tarihin Bahaushe ya fi na Balarabe daɗewa a duniya. Zan yi ƙoƙari in kawo muku tarihin Larabawa da tarihin Quraish. Ƙaƙa aka yi suka zama Larabawan, ƙaƙa me yasa ake kiransu Quraish ɗin? Ai sunansu na gaskiya ba Quraish ba ne. Amma zan kawo muku shi insha Allah a wani odiyon da zan yi, domin ina so in yi fashin baƙi su wane ne Larabawa. Mu Hausawa, ku sani ‘ya'yan Hausawa, mu jikokin annabawa ne, mu jinin annabawa ne. Da yawan ko wannan magana za ku ji ta kamar kwaran kwatsa, saboda tarihin mu an ɓoye shi ba a faɗarsa. Hausawa, ku kalli dalar da take cikin garin Kano. Tana da shekaru ba a san iyakarsu ba. A wannan tsakiyar dala akwai rijiya wacce ake kiranta ƙara kukanka.
wannan rijiya in ka ɗauki dutse ka jefa zai minti 30 kafin i samu ruwan. In ka jefa dutse sai ka tsaya ka kalli agogon hannunka zai minti 30 kafin dutsen ka ji ya faɗa rijiyar ya ce tsandam. Za ka ji kuma kamar an sakuwa ne ruwan zai zo maka har waje. Wannan Hausawa ne suka haƙa wannan rijiyar. Dalar Kano da kuke gani ba dutse ba ne, gini ne irin na dala irin ta Egypt. Ba dutse ba ne, a'a, gini ne da Hausawa suka yi. A wannan gurin akwai kabarurruka na manya-manyan mutane wanda mun ji labari Fulani sun ka kwakwala kabarin nan suna zubarwa don kar Hausawa wata rana su gano. Ku kula da wannan 'ya'yanmu na Hausawa. A wannan dutse na dala akwai kabarurruka na Hausawa wani ya fi shekara 20,000. Zancen da ake ce muku Kano wai ta shekara 1000 da kafawa ƙarya ce. Ƙarya ce ‘yan uwana. Ba a zancen 2000 ko 3000. Ƙarya ce idan kabir ya fi 10,000 a wannan dalar yana nan a binne. Ƙasusuwa ne. Me isa da Turawa suka zo za su yi bincike Ado Bayero ya hana. An zo da maƙudan kuɗi za a gyara ganuwar Kano, za a yi bincike a dala ta Kano wacce Hausawa suka gina. Ado Bayero ya hana, Fulani suka hana, Kwankwaso ya ce da za a samu duk za a ciccire wasu abebe na tarihin Bahaushe don a goge tarihin Bahaushe. A ɗan baƙi ga ta nan a Nijar, ƙasar mu ta Hausa ɓangaren Nijar, akwai dala irin wannan. To dalar take ɗan baƙi da wacce take Kano ta fi ta Egypt daɗewa. Domin Hausawa daga nan ƙasar Hausa suka je su Egypt suka yi wannan ginin. Ba daga Masar suka zo ƙasar Hausa ba, a'a, tun ruwan tufana a nan Hausawa Allah ya ƙirƙire su. Ba mu kuma da wani kaka Bayajidda, ba mu da jinin Larabawa. Zancen Bayajidda da ake zance ne ake yi na Larabawa. To ni na je ni Iraq. Na je Iraq na yi bincike har museum ɗin Iraq. Na shiga albarkar ina jin harshen Larabci. Albarkar hanya da nake da ita a ƙasashen Larabawa abinda in Allah so da nake nema zan samu wannan sanin da nake da ilaƙa da Larabawa ina samun sa wanda kuɗi na bai isa ya bani ba. Na je museum ɗin Iraq. Na tattauna Allah ya ji kansa a yaƙin nan aka kashe shi na Iraq. Na tattauna da shi ina kan haukan ƙuruciya ta jama'a. Na tattauna da shi ya ce duk wanda aka ce ɗan sarki ne to za ki ga sunansa da sunan kakanninsa da kuma inda ije da 'ya'yan da ya haifa. Ya ce a tarihin Iraq ba ɗan wani sarki da ya taɓa tsallaka daga Iraq ita fa Afirka kuma da akwai da an samu. Ya ce babu. Domin al'adar Larabawa su ba sa wasa da silala. Sarki yaƙin. A ce aka ce wa ɗan sarki ne an yi yaƙi an ci su da yaƙi shine ita fa Afirka. To da an yaƙin za a faɗa min na je Iraq wanda ake da tantama ita fi Iraq yi binkice. Aka ce da sarkin sai a faɗa sarakunan gaba ɗaya tun kafin zuwan musulunci akwai tarihinsu. Tun kafin haihuwar manzo akwai tarihinsu. Akwai ma sarakunan Ashurawa. Akwai ƙaumu Nuh. Ba ƙaumu Nuh ba, ƙaumu Idris, ƙaumu Shit. Ba Nuh ba, afwan, ba ƙaumu Nuh ba, ƙaumu Idris. Mabiya addinin Idris suna nan a Iraq. Mabiya addinin Shit, annabi Shit suna nan a Iraq. Suna addini kuma irin nasu. Har yanzu akwai sauransu. Sai dai a wannan yaƙin an kakkashe mutane da yawa. Shi kansa wannan mutumin a wannan yaƙin na baya-bayan nan aka kashe shi. Kun gane? Aka ce babu. To, yaya za a zo sarkin Daura izo ice zai kawo mana zancen banza bakwai da Hausa bakwai. Banza bakwai da Hausa bakwai tarihi ne wanda Fulani suka ƙirƙiro. Sun ƙirƙiro shi ne don su rubuta tarihin Bahaushe, wanda wannan abin suka yi a Murtaniya. Wannan abin suka yi a Murtaniya, kuma wannan abin suka yi a wannan Futa Jallo da Futa Toro. Exactly abin da suka yi a Futa Jallo da Futa Toro da Murtaniya suka ci riba shine suka ɗauko yi a nan a ƙasar Hausa
suka goge tarihin Bahaushe har ake karantar da Hausa bakwai da banza bakwai, wanda a tarihin ɗan adam na duniya, duk duniya ba wanda aka yi da Hausa bakwai da banza bakwai in banda Fulani a Najeriya. Turawan mulkin mallaka sun tabbatar babu wata ga bare-bari nan an ce wannan Bayajidda ɗin ya auri ɗan sarkin Maiduguri. Hatta haihu, har sarkin Maiduguri iji tsoro ya yaƙe shi yasa ibar Maiduguri itaho Daura. Kanuri da yake su ba sa son wargi, ina jinjina wa waɗannan ƙabila. Zancen banza bakwai da Hausa bakwai da Bayajidda baka isa ka kawo musu ba a Maiduguri. Saboda haka sarkin Daura ni Alin Bajita mu a wannan dare na 18 ga watan a wannan dare na 17 ga watan 8 shekara ta 2025 ina zarginsa ba Bahaushe bane. Zan maimaita, ni Kaltum Alin Bajitami sarkin Daura ina zarginsa ba Bahaushe bane. Ni Kaltum Alin Bajitami a wannan dare na 17 ga watan 8 shekara ta 2025 ina zargin sarkin Daura ba Bahaushe bane. Domin Bahaushe ba zai yadda a ruguje tarihinsa, a goge tarihinsa ba. Kuma sarkin Daura ‘ya'yansa kaf ba shi da mace Bahaushiya. Bai taɓa auren mace Bahaushiya ba. ‘Ya'yansa kaf iyayensu Fulani ne. ‘Ya'yansu kaf iyayensu Fulani ne. Akwai ɗansa da aure shekaru ina tsammanin 8 kenan. Na je bikin daga ɓangaren ‘yar ba daga ɓangaren shi sarkin Daura ba da ilaƙa da su. Na je bikin ɗan sarkin Daura ko ɗan uwansa domin ni ban je Daura ba, a Kano aka yi abin. Kuma a nan na ji da na ce sarkin Daura an ce Bahaushe ne, sai aka tuntsire dariya aka ce ana ce Bahaushe ne amma ke ‘yar uwar mu ce, wani irin Bahaushe, ba Bahaushe bane ɗan uwan mu ne. Kuma Fulani ne kowa ya sani. Kuma na sha faɗa muku da yawa Fulani suna ɗauka ta ba Fulatana ce akan ina da ɗan hasken fata. To mu daina yaudarar kanmu, wannan ɗan ta'adda sarkin Daura ba abin da ya haɗa shi da Hausa. Domin zancen Hausa bakwai da banza bakwai yake inganta, kar ku mance duk irin kisan da aka yi wa Hausawa ya taɓa magana. A lokacin da ake markan kisan Hausawa ya ɗauki sarauta ya bai ɗan gidan Buhari. Akwai wata rana da Bafulatani ya furnaci Hausawa iya kashe su sai Allah ya ba su sa'a suka kama shi suka kashe shi. Sarkin Daura ya fito da gida iya tsinewa Hausawa, iya zagin su, iya cin mutunci su, iya kaskanta su, iya an aka ƙara kashe Fulani ya ci uban mutane. To ubanka za mu ci sarkin Daura. Akwai abubuwan da ina bincike. Zan zo na fasa ƙwai. Na ce muku zargi nake, ban gama bincike na akan sa ba. Kuma idan 'yan uwansa suka ji wannan bincike, abin da nake so da ku, a ɗauki sarkin Daura, a je a ƙwaƙwalo real Hausawa gawarsu, a yi DNA test. Zan biya kuɗin ko miliyan nawa ne. Amma ni Alin Bajitami ban yarda da sarkin Daura Bahaushe bane, ba Fulatani ne. Lokacin da Turawa suka ba da mulki, an cusa Fulani sai aka ce Hausawa ne. Ai Turawa sun ce za su da Hausawa mulkin su. A wannan lokacin nake zargi, jama'a ban fa yanke yaƙin ba tukunna, na ce muku zargi nake. Kar wani izo ice ta yanke naki ina hujja. Idan na gama hujja ta zan fito ƙiri-ƙiri in faɗa muku. Amma kaf 'ya'yan sarkin Daura ba Bahaushe. Saboda a yanzu a gidan sarkin Daura akwai yara 'yan mata wanda sarkin Daura ya fi shekara 10. Ina da labari da Viagra yake sha. Har injection ake mata a zakarinsa, ku yi min aikin gafara. Akwai wani injection hannunsa yana rawa baya yi, da yana yi da kansa hannunsa yake rawa. Kun gane? To waɗanda suke masa injection ɗin ba zan buɗe sirrin ba, sai a mar injection kafin wannan lokaci ta tashi sai je amfani da mata, ku yi min aikin gafara. To yanzu injection ma ba zai iya ba. Viagra ba zai iya ba, ya mutu sarkin Daura. Baya amfani da mace, amma akwai 'yan mata a ginsa suna ciki suna haihuwa kuma 'ya'yan sarkin Daura ne. 'Yan mata, kowa ya ga
bai fi shekara 8 ba ko 7 sarkin daura yana da na kamar gwaggon biri an haɗa shi da wata 'yar fulani 'yar mitsitsiya. To sarkin daura akwai luje cikin naɗi. Ni Alin Baji Tami zan maimaita ina zargin sarkin daura ba bahaushe bane ba fulatani ne amma fa zargi nake in na gama bincike na zan fito in tona mar asiri in ma ta kama mu je kotu ai DNA test kawai. Akwai ma DNA na tribe za a iya ɗauka jininsa a gwada in bahaushe ne za a san ɗan ƙabilar Hausa ne in ba fulatani ne za a san ɗan ƙabilar Fulani ne zan ɗauki nauyin wannan abin ne amma zargi nake tukunna ban yanke hukunci ba. Ran da na yanke hukunci zan fito in magana. Don haka 'ya'yan Hausa ku sani babu wani Hausa bakwai da banza bakwai babu ƙarya ne. Don haka ina kiran 'ya'yan Hausawa sarkin daura ba shi da daraja ba shi da mutunci a idonmu. Kar mu ga darajarsa kar mu ga mutuncinsa. Duk kisan da ake a Katsina ne aka ɗauki 'ya'yan Hausawa aka zuba wa kannukan Fulani. Kun ji sarkin daura ya yi magana? A Katsina ne aka ebi 'ya'yan Hausa aka zuba wa kannuka na Fulani. Kun ji ya yi magana? A Katsina ne aka ɗauki 'ya'yan Hausawa ɗan bahaushe aka dafa aka ce bahaushe ici. Kun ji sarkin daura ya yi magana? Ina so in tambaye ku kun ji ya yi magana? Za ku san duk kisan da ake mana da hannun sarkin daura. Ina zargin sarkin daura yana da hannu dumu-dumu a ciki. Don haka sarkin daura da 'ya'yan sarkin daura mikiyanmu ne mu 'yan ƙabilar Hausa kar mu amince da su kar mu yadda. Ga wata hujja da zan kawo. Ana markan kisa Hausawa akwai wani bahaushe da aka bashi garkuwan Hausa. Sarkin daura ya karɓe daga gurin bahaushe ya karɓe daga hannun bahaushe ya ba wata ƙabila daban. Ko ba Fulatani ne wanda aka bawa? Kuma zancen Hausa bakwai da banza bakwai, sarkin daura ya riƙe abin nan ƙamƙam wanda tarihin nan ƙarya ne a duk duniya babu. Na ce muku na je Iraq. Na je Iraq babu Hausa bakwai, babu banza bakwai, babu baya jidda. Mu jikokin Kana'an ne, mu jikokin Namarud ne, mu jikokin Fir'auna ne, mu jikokin Annabi Musa ne, alaihi salatu wassalam. Mu jinin annabawa ne. Jinin annabawa ne. To duk ƙabilar da ake so a mulke ta sai an ruguje al'adarta, sai an ruguje tarihinta, sai an mantar da ita kanta sannan a iya mulkarta. Haka suka yi a Futa Jalla da Futa Toro, haka suka yi a Murtaniya, haka suke so su yi a ƙasar Hausa. Shi yasa wannan rana ta 26 ga watan 8, wanda rana ce rana ta tsafi na Fulani ta shekarar Fulani, aka ƙirƙiro wannan rana don a rubuta tarihin Bahaushe. Kun ji dai da kunnanku inda Abdulbaki Jari ifito ɓaro-ɓaro yake nuna cewar su ne Hausa su ne za su yi wannan ranar. Kuma tun da ake kisan Fulani kun taɓa gani a shafin Abdulbaki Jari ya ce Allah ya ji ƙan rai. Kwanan nan aka yanka Hausawa wajen mutum 38. Abdulbaki Jari ya rubuta a shafinsa Allah ya ji ƙan rai bai rubuta ba daga shi har Abdallah. Kun ji sarkin daura ya magana? Amma da aka kashe ɗan ta'adda ba Fulatani a daura, sarkin daura fitowa ita da Hausa ika tsine musu albarka yana cin mutuncinsu, yana wulaƙanta su, yana ƙasƙanta su. To ku sani, 'ya'yan Hausawa, al'ada ita ce mutum. Me al'ada ne? Al'ada kaga shine kamar zamantakewa da kuma wato ra'ayoyi na mutane da kuma yanda ake al'ada. Kaga ba in aka ce culture kaga ta hada da addini. Bahaushe tun kafin musulunci ya zo yana da addininsa. Abu na farko kenan. In aka zo Bahaushe yana da kasuwanci da fasaha ta yadda yake aikin noma, yake kere-kere, yake da wasu abubuwa wanda za a gina su al'adar sun ji samun masa da waɗannan abubuwa. Akwai wasu abubuwa da za a ce kamar kayayyakin da yake sakawa su ma al'adarsa ce, da irin gidajen da yake ginawa shi ma al'adarsa ce, da irin yadda yake mu'amala da mutane zaka ga al'adarsa ce. Saboda Bahaushe tun ko bayan musulunci ma ya zo masa a musulunci ana cewa ba a buƙatar in zaka gaishe da mutum sai ka zauna, amma Bahaushe ya kasa yarda da wannan wato abin. Zaka gani duk inda aka zuwa Bahaushe idan ya je gu zaka ga ya tsuguna ya gaishe da mutum saboda al'adarsa ne ta bi jininsa. To kuma zaka zo ka ce wai Bahaushe wai Hausa yare ce ba al'ada ba.
to duk ina ka bar wannan abubuwan suna da addini. Addinin su ne ma wanda suka ki karɓan addinin musulunci sai ake kiransu da maguzawa. Ba wai maguzanci bane addini, wanda suka ki karɓan addinin musulunci ne sai ake kiransu da maguzawa. Kaga kenan suna da addini, an zo an tarar da su suna da addinin su, suna da al'adar su, suna da harkokin su da sana'o'in su da komai. To wannan shine ake cewa al'ada. Yare kuma dama shi abu ne wanda ya kamar yadda an faɗa a baya ya dole ne yana canjawa, shi zamani yake canja yare. Ko turanci yanzu zaka samu turancin da ake a da in ka je Ingila zaka samu ba shi ake yanzu ba. Kuma nan da shekaru masu zuwa zaka samu turancin da za a yi a nan gaba ba shi ne ake yanzu ba, sai dai duk wanda kai masa magana zai fahimci me kake faɗa. To shine ni abin da in so dan ƙara magana a kai, ba komai ba dama saboda to Bahaushe da yake da al'ada, kaɗe-kaɗe, raye-raye, bikin suna, bikin mutuwa, bikin addini, bikin kaka, bikin buɗe jeji, wanda shine ake ran 27 ga watan 7 shekaru dubbanne da suka wuce. Amma Fulani da suke so su ruguza Bahaushe su rusa shi, sai suka ƙirƙiro ran 26 ga watan 8 ranar tsafi ta Fulani. In an jima zan yi fashin baƙi akan wannan rana sosai. Amma yanzu ina magana akan Sarkin Daura ne. Me isa Sarkin Daura ya riƙe zancen Hausa 7 da banza 7 da baya jidda da wannan rijiya da wannan takobi, wanda wannan rijiya ba a Daura ne ba, wannan mai micijin. Na'am akwai kusugu a Daura, amma babu wani zancen wai baya jidda ya zo ya kashe micijiya ya sara kanta, Daurama ta aure shi. To kafin Daurama an yi sarauniya guda 17 a Daura, an yi 22 a Katsina, an yi a Kano, an yi a Hadeja, an yi a Rano, an yi a Zamfara, an yi a Mangu, an yi a Zaria, an yi a ƙasar Gobir. Ina waɗannan sarauniyoyin suke? Sarkin Daura tuni an ruguza shi, an rusa shi, waɗanda suke ‘ya'yan Hausa ne tsarkakakkun. Ni Alin Baji Tami ina da shakku akan Sarkin Daura, amma fa ban yanke yaƙin ba. Na duƙufa a bincike, in na samu bincike cikakke Bahaushe ne, zan fito in ci ubansa in Bahaushe ne. In ba Bahaushe ba ne, zan fito in ci uwarsa. Domin mu Hausa in an zagi iyayenmu maza an ci mutuncinmu, in an zagi iyayen Fulani an ci mutuncin alihohinsu, domin ilaƙar ba Fulatani da uwarsa ilaƙar Ubangiji ne da bawansa. Mu kwa ilaƙar uba da ɗa a Hausance ilaƙa ce ta ‘yanci, ta gado, ta tsatso. Tarishin baya jidda, me isa in Bahaushe ne Sarkin Daura irki wannan tarihi? Me isa ya amince da shi har suke zance a cikin gidan sarautar Daura ake cewa Hausa 7 da banza 7, har ake cewa wai ƴan uwa 7. Uwa ku ta ci uwatar, da Sarkin Dauran da makarraban cikin gidan Sarkin Daura duk ubanku ya ci uwatar, in ji ni. Don ban tabbatar da fulatancin ku ba. Ni ce Alin Baji Tami, uban Sarkin Daura ya ci uwatar, in ji ni Alin Baji Tami. Ubanka ya ci uwatar da wannan tarishin da kake faɗa na ƙarya, wanda kai ka san ƙarya ne, wanda kai ka san wannan abin tatsuniya ce don a ruguje Hausawa, a rusa su, a goge tarishinsu a duk duniya. Turawan mulkin mallaka sun ga irin tarishin Hausa na shekaru dubbannai. Na je Iraq, babu wannan tarishin. Idan kai namiji ne Sarkin Daura, ka kawo ɗanka mu tafi Iraq don uwar ubanka a je a yi bincike. Shege tsohon banza. Tunubu, mai kaman gwaggon biri. Ko kuma Hausawa, duk wata al'umma da ake so a mulke ta sai an batar da tarishinta. Haka tsarin mulkin duniya yake. Duk gunda kaga an je an mulke su, to ba a ci nasara a kansu ba sai da aka batar da al'adarsu, ya kasance sun rikide. In aka faɗa al'adarsu ma sai ka ji kamar wani tarihi ake ba su na wani zamani da ya wuce can baya, sun mamanta. Kaga na farko ko wanda ya hawo dinnan a ke point ina aina so yana nan mu wasu tambayoyi. Ai abin da ya sa zaka ji suna da ƙoƙarin cewa kaman Hausa yare ce. Ka san akwai wani labari da aka kawo marar tushe, marar asali, marar kan gado, wai labarin wani ana ce masa wai baya jidda, wata tatsuniya da bata da daɗin ji, bata da asali.
wannan labarin shi aka yi ta bi ana koya mutane a makarantu, ana koya mana muka taso mu ma duk mun zata labarin gaskiya ne. Ake nuna mana cewa wai muna da alaƙa da wani balarabe daga wata ƙasa wai sunanta Iraki. To irin wannan tunanin yake saka mutane su shiga a'a ai kaman wannan yaren na Hausa, wannan Hausar da ake yi ai haɗe ce. Wani zai iya ce maka to ai tura sun shigo su ma sun dan jefa yaran su a ciki. Baka ji da ya fara magana yake cewa ai yawanci akwai larabci a cikinta. In ka masa tambaya kuma zai kafa maka labari da tarihin Bayajidda. Wannan labarin kuma kwata-kwata ba kai a masana tarihi ma wannan labarin inda ƙasa ne wanda suka san kimar al'ada, wanda jigiro labarin nan ma ya kamata a ce na freezing. Saboda haka ni Alin Bajitami ina daɗa jaddada zargina a kan sarkin Daura ba Bahaushe ba ne. Amma zargi nake ban tabbatar ba, in na tabbatar ya shiga uku, domin sai na tsine mar albarka, sai na ɗora hotonsa na tsine mar albarka na toza tashi. Yanzu ma na dukufa a wajen bincike a wannan cikin gida. Abinda na samu na bincike, wannan cikin gida nasa Fulani ne gaba ɗaya suka yi mar ƙawanya. Kuma na yi bincike baya iya amfani da mata. Sunan injection ɗin da ake mar a azzakarinsa kafin yi amfani da mace ina da shi. An bani sunan. Kuma ne bincike na tabbatar akwai mazan da in suka kai ba sa iya amfani da mata, an nemi musu wannan injection ɗin azzakarinsu ita shi. I'm sorry. La haya fiddi. Domin Biyagara ya gagare shi. Daga ƙarshe ma mutu muris. Ba da shi da mace sai kallo. Ko kuma shi ɗin ma a neman nunu dan ya ban sani ba, wannan ba a bani labari ba. Amma tabbas sarkin Daura yana shirya ma'amara akan ƙabilar Hausa. Don haka ‘ya'yan Hausawa he mun buɗe idanmu na duƙufa kan bincike. Muddin na samu cikakken tarihin sarkin Daura. Ba fa sarkin Daura wannan ne yanzu ba fa. A'a, tun gaba ɗaya silalar da aka dawo da su ɗin Hausawa ne ko Fulani aka cusa. Sai aka ce Hausawa ne, wannan yana buƙatar bincike mai zurfi, kuma ina buƙatar duk wanda zai ji wannan audio ya taimaka da bincike a ɓangarensa. Amma ka sani ne in kana da wani labari, kar ka kawo min labarin ƙanzon kurege, sai ka kawo min da hujja, domin ni ba na ƙwaina sai da zakara. Yanzu akan ban riƙe hujja ba, na ce zargi nake. Ina zargi daban, tabbatarwa daban. Idan na tabbatar zan fito in ce na tabbatar, amma yanzu zargin sarkin Daura nake, domin yana ɗaura gindin ruguje ƙabilar Hausa da rushe ta da goge tarihinta. Su Fulani akan ba su da asali, ba su da tushe, kowa ma sau suke zama ba shi da asali. Sun ci riba a Futa Jallo da Futa Toro, sun ci riba a Murtaniya, kuma sun ɗauko cin riba a ƙasar Hausa. Wannan kashe-kashe izo shi. Muka tahi daga bacci muka dukufa wajen bincike. In an jima zan shigo ne warwara a ranar harshen Hausa da Fulani suka ƙirƙiro ran 26 ga watan 8. Saboda akwai waɗanda suke so na yi audio kwanaki amma sun ce ya yi nauyi ko iya ma tura shi ba sa yi. To ya kamata a yi musu sabo fil. Suna na Kaltum Alin Bajitami. Na yi wannan magana ne ran 18 kenan. 17 ga watan 8 shekara ta 2025. Ni ce dai wacce nake firgita Fulanin nan.